sai a nuna zai faɗo ɗin kenan. A nuna zai faɗo. Kawai ya Akwai wanda ya kira ka yanzu? Dan Allah ya kokari a harbo. wallahi. Ai wannan za ki ga mamaki yadda za a kalle shi. Wannan ma wallahi zai yi kyau. Zai yi kyau sosai. Abin ya yi sai ya yi kamar ma ba ƙasar nan ba. A Haka cikin ya yi gane. Wallahi zai yi kyau. Mada. Ai ya kamata ka Shi ma kyamaraman ɗin sama yayi. Aiki cama. Fata yana maka. Fata. Na wuni. Hafsa. To Allah ya tsare. Kana bukar shi mako kana hawa sama. Uwa isa an ba shi aiki. Shi mako. yanzu wa zai ɗauko shi. Oke, to. Yanzu a faɗuwan zai. Hauka nake yi. Hauka yake yi. Hauka yake zai faɗi. Bai da ya je